Assalamu alaikum al'ummar duniya gaba ɗaya. Gani ga mahaifiyata an fito don nuna godiya da ‘yan uwa da abokan arziki na al'ummar duniya. Malamai da ‘yan kasuwa da ba mutanen gari yadda aka nuna mana ƙauna da soyayya da gudun gudanar da addu'o'i. Muna godiya. Godiya ga mai girman shugaban ƙasa wannan gona Ahmad Tinubu. Godiya ga matar shugaban ƙasa Sanata Rimi. Godiya ga NSA ma'ana mai ba da shawara a kan harkokin tsaro Malam Dauda. Godiya ga Sanata Shehu Buwa wanda yake wakiltar jami'ar tsaro a Senate. Godiya wato mutanen dai suna da yawa waɗanda suka ba mu gudunmuwa a wannan gaba na duk yadda za a yi a ga wannan goyon ana ta fito. Ina godiya ga Abdulwa da Zubairu wakilin Mardunku wanda ya taimaka min yadda shi da yadda ta ɓangaren su an daɗe ana yin wannan abubuwa. Suna da shawarar miliyan hawar da gushi mutanen da ba su mai adasa ba za su girguwa. Muna godiya abin da ya sa da babana to ta ce tana son tsunta godiya ga al'umma annabi wanda suka taimaka da addu'o'i domin wannan addu'o'i sun tasiri ga mama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi na gode Allah ya bani lafiya Allah ya rubu asiri na gode da bani lafiya ke ce Allah ya rubu asiri ai kuma annai da malamai da dukkan al'ummar aliyaka ba su lada. Amin. Ruwa ta ce Allah ya ba su lada, Allah ya ba da. To amin dai. To wani daga wakil mama kenan. To ni kuma dawa ba gani ina ƙara jinjinawa ga al'umma annabi. Maza da mata, gari da ƙauye da ma na wajen Najeriya waɗanda jama'a wanda suka je suna shi ɗawafi akan wannan yutuna da Allah ya darabta mu da shi. To alhamdulillah gashi Allah ya kawo ƙarshen wannan jarabawa ba mu ta dawo gida. Ina ƙara godiya ga jami'an tsaron Najeriya. Wallahi ni na ga abubuwan da ban ma san da su ba waɗanda ake sai a dan ce da mu wani abu ya same ka za ka ga wani abu dan kafin ma mata fito a cikin daga kawo mama zuwa fitowarta ni da ido na ga mutane an fanda mutane sun kai 800 waɗannan ni na gani da ido na saboda na shiga staff din ko kuma ana nuna mun irin kokarin da ake yi na harkar karanta da bai shiga da ban san ana yi wannan ba. To amma alhamdulillah yanzu na sani. Ina ƙara godiya ga shi shugaban ƙasar maimaita da kuma matarsa da kuma mutanen da suna da yawa. Gaskiya ba za mu manta da wannan gudunmuwa da aka mana musamman ta addu'a saboda addu'an nan ta yi tasiri. Addu'an da aka yi akan mawa akan wannan bayan Allah da suka wakil ba ta yi tasiri saboda cikin abin da nake so ba ku misali akwai wanda shi an kai shi ya yi sati hudu a can washe gari zai fita ran da ana yi gobe zai fita aka kawo ba ya ce shi yadda ya ga tana kuka ya ce shi ba zai fita ba zai tsaya kwana da wannan tsohuwar mutumin nan sai da ya sati 2 da kwana 4 bayan bishi an san da mai shi dama ce ya wuta daya. To haka wannan tasirin nan da kuma abin mamaki shi wannan ba Allah kirista ne ita kuma musulma ce ita tana sandoli tana addu'a a wurin nan shi kuma yana addu'a ta cuce Allah ya kubutar da wawa. To haka wannan tasiri na addu'a wanda malamai suke ta yi a masallaci da alƙurut Allah ya kubutar da ita Allah ya kare ta Allah ya kare mutuncinta Allah ya bayyana cikin aminci wallahi wannan addu'a ta yi tasiri. Muna godiya ba wata ɗan sha wahala amma gurin tafiya da ita ne suka tafi da ita suka ja ta a ƙasa. To wannan abin shi ne ba ta wahala amma tun da aka yi ta can sai kuma Allah ya kawo wani ikon Allah ya kawo wani addinin sa daban addinin ta daban amma dai an hana yan Najeriya Allah ya kawo shi akan matsayin shi ne tituwar ba ta gudunmuwa har ta dawo cikin iyadarta. Na gode wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.